Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Harji kashi na 15. Zuba mata ido yana mai tunanin abin da ya kamata ya yi. Ya sani ko ba a faɗa mashi ba, ya yi wa yarinyar nan ɓarna. Mikiya ya shiga bedroom ya haɗa mata ruwan ɗumi, sannan ya barbaɗa magani a ciki. Ya tsunkuce ta ya miƙe ta tsaye cak, kamar ga haka yake tafiya da ita ya je ya sanya ta a cikin ruwan. Ko motsi bata samu arzikin yi ba, balle ya sa ran cewa za ta farfaɗo daga doguwar suma da tai. Dan fa hankalin shi ya ƙara tashi. Hankalin shi bai ƙara tashi ba, sai da ya fito da ita daga cikin ruwan. Ya gyara gado, ya canza bedsheet ɗin, ya canza wanda ya ɓaci, ya cire wanda ya ɓaci da jini kaca-kaca. Ya share hawayen tausayi da ya shimfiɗa a saman fuskar shi. Ya shimfiɗa wani sabo, sannan ya zo ya kwantar da ita bayan ya sa mata riga mara nauyi. Shi ma wankan ya je ya dawo ya kwanta, ya rika danna ƙirjinta har ya samu numfashin nata ya ɗan fara dawowa, daga can kuma ya daidaita. Shi ma ya sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Sai a sannan hankalin shi ya dawo, ta ɗan buɗe idanunta biyu ta kalle shi. Hannu ya ƙara kawowa zai taɓa ta saurin ido, yayin da idan ta yake wani yayin da cikinta yake wata iriyar rawa. A hankali cikin sanyin jiki yake cewa da ita, sannu kin ji? Ki haƙuri kin ji ko bebi na? Kaɗa mishi kai tai, cikin kuka ta riƙa nuna mishi kofa. Ya sunkuyo daidai kanta yana faɗin, me yake so ne miki? Kofa ta ƙara nuna mishi. Ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya yana faɗin, in fita kenan ba kya san gani na? Daga mishi kai tai alamar e. Ya kalle ta yana faɗin oke, to ki yi baccin ki. Gobe zan kira likita sai ya duba ki. Bata ce da shi ƙala ba. Ya ja mata doorbell, ya rufe ta ya kashe mata hasken ɗakin sannan ya fice. Dan da ya fita, take son mikiya amma ta kasa. Sai aikin kuka take ta faman yi tana ja mishi Allah ya isa. A haka dai har bacci ɓarawa ya gaba da ita. Yana fita kan saukar da zai yi domin ɗauko system ɗin shi ya shiga ɗakin shi da yake ɗakin shi ɓangaren mabaruka. Me zai gani? Kwance ya hango ta malala a ƙasa, tana riƙe da ciki sai faman ihu take. Gabansa ne yanke ya faɗi, ya matsa da sauri yana faɗin, subhanallahi me haka kuma? Matsa ya sake ya ɗauko ta, ta dai shike shi kam, sai faman kuka take tana faɗin, wayyo Allah lamir jiki da zan mutu na shiga uku. Rako ta yi da ƙarfi, yana mai kallon ƙasar nata ya ga jini na zuba ya fara magana. Me zan gani haka mabaruka? Ya faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Tare da riƙe ta da sauri, kai tsaye ya nufi inda ya baro. Ya buɗe ƙofar ya shiga, ya ɗauko wayar shi sannan ya ɗauko wayar shi da sauri. Kinkimar ta ya sa ta a mota, suka fice daga cikin gidan suka nufi asibiti. Yana zuwa aka ɗauke ta aka shiga ɗakin jinya da ita. Ya sauri ya ɗauko wayar shi ya kira hajiyarsa. Sai da ta ringin a na uku sannan hajiya ta ɗaga. Nan ya sanar da ita dukkan abin da ke faruwa. A matuƙar gigice take cewa ga mu nan zuwa. Hankalinsa ya kasu kaso biyu. Kashi na farko yana kan Jidda da ya baro ta ita ma tana buƙatar tallafi da kuma tagazawar shi. Ga wannan da take lebo. Ya matsu ya koma wurin Hauwa. Sai hajiya ga sunan za zo ba zo ba sai bayan sallar asuba. Sai a sannan suka iso. A sannan kuma ta samu nasarar haihuwar ɗanta namiji. Suna gaisa Nas ta fito ta yi musu albishir. Fara'arsa ta faɗaɗa, ya shiga yi wa Allah godiya. Shi kuwa Munif da shi ne ya kawo su hajiya, banda aikin yaƙe babu abin da yake. Lokacin da Natsin ta fito hannunta riƙe da jaririn Lamir. Lamir ya saurin karɓar shi game da yaya tuwalin da aka naɗa yaron a ciki. Gabansa ne wani mummunan faɗuwa. Ya dago da sauri ya kalli Munif, ya sake kai ido ya kalli yaron. Ya ƙara ɗauko ya kalli Munif ɗin. Shi ma Munif ɗin shi yake kallo. Kallon nasa gaba ɗaya yana faɗar mishi da gaba. Ya sauke a lokaci ɗaya suka sauke numfashi tare da shi Munif ɗin. A hankali ya ce hajiya, gashi nan Munif ya zo ya mushe huɗu ba. Zan je gida na baro bebi ita ma ba ta lafiya. Su kansu iyayen mamakin tsananin kamar su suke yi. Duk da kasancewar ba abin mamaki ba ne, amma kamar ta yi yawa, hatta hasken idanun shi da kuma tsayin yatsun shi.
komai na yaron irin na Munif ne. Babu ta inda yaron ya ɗauko mahaifin shi Lamir. Hajiya ta sauke numfashi. Wani abu na mata yawa a cikin zuciyarta. Amma sai ta yi saurin kawar da tunani ta fara magana. Au, dama ta damu da kai. Dan ubanka, ji ka zan zo gidan. Ai ta sanar da ni komai. Ai Munif din ya sanar da ni komai. Har da zagin shi ta yi. Amma kai kuma saboda sulutu ne a zaki dan uwanka, kai kuma kasa ɗaukar matakin komai. Alhaji ne ce, wai me ya faru ne? Jiya Hajiyar ta tana faɗin, wai fitsarar yarinyar nan ce. Jiya ta ƙarewa auta zagi. Hada ya mishi gargaɗi a gaban wannan sulutun yaron, amma ya kasa ɗaukar matakin komai. Murmushi Alhajin yana faɗin, ke ma dai Hajiya da shiga shin riba shanu gare ki. Banda abinki, ina ruwanki da abinsu. Na ga Hauwa ai yarinya ce, rainanta magace yake yi. Har yanzu, kuma ma banda son ɗora a kai damuwa irin taki. Na ga Munif ɗin ai ƙaninta ne tunda ai ƙanin mijinta ne. Shi da Lamir gaba ya kyale ta tana ta faman sababi. Saboda hankalinsa yana can kan Hauwa, bai san halin da ya baro ta a ciki ba. Mota ya ja ya nufi gida, zuciyar shi kada zulumin tijarata. A yadda ya tafi, a haka ya je tare da ita. Gabansa ne yake ya faɗi. Ya wara gadon da sauri yana mai yaya barkon da ya lullube ta. Da buɗe ido da suka kumbura saboda wukan da ta ci. Ta ci kuka ta koshi, ga jikinta da ya yi wani mugun zafi. Taba cikin nata yana faɗin, zazzaɓi baby, sannu. Da sauri ya ciro shi daga cikin aljihu ya kira abokin shi Salis. Ya sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Hajiyar ya kwanta, yana mai shiri komai na jikinta. Banɗaki ya shiga, ya dauko towel ya jiƙa shi, ya zo ya daddana mata a cikinta. Sai famacin ajiyar numfashi take tana sauke shi a hankali. Tana mai bin shi da idanu har lokacin hawayenta ba su je na zuba daga cikin idanunta ba. Jidda bakin tsiwa, yau ya mutu. Baba ka sai kunne, ta yi ta sanin cewa ya siyo mata abin da za ta ci ta samu bebi. Sai yanzu maganar ƙawarta Indo ya faɗo mata a cikin zuciya. Take ce mata, take faɗa mata, ashe ta nan ake samun ciki, har a haihu da kanta. Tabbas ta tsine wannan gida don ci irin nata, da ya sa burinta har ya kusa yankewa. Da ba ta yarda ba da wannan tsotsayin bai faɗa mata ba. Kuka take yi sosai, tana mai shi kuma yana mammatsa mata wannan tawul ɗin a cikin nata. Nokin ɗin ƙofar aka yi, ya ji an yi, hakan ya sa shi mayar mata da rigarta. Ya ja dobe da lullube mata ciki, ya fita ya shigo da Salis ɗin zuwa cikin ɗakin nashi. Duban ta yi sosai yana mai faɗin, kawai dai rashin sabo ne, a hankali za ta warware insha Allah. Magunguna ya bashi yana faɗin, ka ba ta wannan kuma ka riƙa yi mata sit bath. Godiya ya mashi suka tafi. Suna fitowa su ma sun mabaruka suna dawo kai. Kana Hajiya rike da jaririn ne ya sa Salis fahimtar me yake faruwa a cikin gidan yana mai faɗin, dama madan ta haihu shi ne baka faɗa min ba. Marmashin yaƙi Lamir ɗin yana faɗin, na sha'afa ne, hankalina na kan bebi wallahi. Kallon shi Salis ɗin yana faɗin, kamar akwai abin da ke damun Lamir amma kana ɓoye min. Girgiza kai yana faɗin, kada ka damu, kawai jikin yarinyar nan ne ya dame ni. Gashi wani aiki ya taso min zan sake koma USA nan da sati 2. Ina son tafiya da Hauwa amma saboda zuciyata ta fi nutsuwa da zamanta a nan. Murmushi yana faɗin, a cikin iyalinka ka ce ka kasa samun nutsuwa? To a ina ne kake tunanin za ka samu nutsuwa? Ya dai kamata ka zama mai adalci a tsakanin iyalanka, saboda haɗin kansu kai ma shine farin cikinka. Ka bar ta saba da matarka da yaranka, kafin ita ma Allah ya bata nata. Hakan shine zai samu ku da dawwammamin zaman lafiya tsakaninku. Jinjina kai yayi cikin alamun yarda da shawara abokin nashi. Kana ya buɗe baki na faɗin, kuma fa haka ne. Na saba da yarinyar nan fiye da yadda kake tunani. Ba na son ko kaɗan na ji na yi nesa da ita, amma zan kwatanta yin hakan insha Allah. Murmushi yana faɗin, aboki, wannan yarinya ta shige ka da yawa.
Dariya suka yi gaba ɗayansu. Salisu ya sallama ya tafi, shi kuma ya koma cikin gidan. 'Yan uwansa duk sun hallara a falo. A gurguje ya tsaya suka gaisa, kana ya haura sama wurin faɗinta. Yana shiga da ganshi da ƙarar rusha da kuka tana faɗin, ni ka fita mugu kawai mara tausayi, yaro ko wallahi Allah sai ya saka min. Sauran rufe mata baki yana faɗin, shh, ba na son surutu, yanzu sai na ƙara miki gajiya. Raba bakinta ta yi tana shekar kuka. Ya fita ya shiga kicin, ya haɗo mata ti mai kauri, ya haɗo da soyo mata ƙwai na ƙwai. Ya tashe ta tana ta famar riƙe shi. Ya fara magana, kin cika raki wallahi, sai ka ce kan wai faru. Dan ma kin yi sa'a ban ɓarje ki an miki ɗinki ba. Dodo ɗan ƙaramin bakinta ta yi za ta yi mishi tsiwa. Ya kama bakin nata da hannun shi. Ya kama hannunta ya dora a saman duk ɗin shi na faɗin, tun jiya har yanzu bata kwanta ba. Ai babu arziki ta yi shiru, sai dai jan ajiyar zuciya da kuma kwafako da take ta faman yi. Shi abin ma dariya yake bashi. Haka ya rika bata shayi tana sha kamar magani, dan bakin nata ba ta tsinin komai. Su ma magungunan da ta sha, ai kuwa tana sha ta fara kwarara amai. A daidai lokacin ne kuma ya ji muryar ƙanwarshi Zaliha ta daga labule tana mai shigowa. Ina antina, gurinta na zo, na ga har yanzu bata sako ba tun ɗazu. Hadiya magana ta ce tana faɗin, subhanallahi, me zan gani yaya? Wata ta sako kuma wata tana ƙoƙarin kamuwa? To Allah ya raba lafiya. Harara ya watsa mata yana faɗin, ba fa na san shegen surutun nan naki. Za ki zo ki dame mu, tana fama da kanta. Miƙar da ita tana mai ɗin ƙafa tana kuka. Ya rungumo ta zuwa cikin shi ya ɗaga ta cancak yana mai faɗin, ki haƙuri, ban san za ki sha wahala ba, ai da ba zan miki haka ba. Amma ba zan ƙara ba daga yau, kin ji ko? Ɗaga mishi kai ta tana faɗin, kuma ma ni ba na son bebin. Ka riƙe kayanka, shegen bebin dama haka ake shan wahala kamin a same shi? Ni kan ba zan haifo shi ba ma, tun da haka ne. Murmushi yana faɗin, in ma dai za ki haihun ba yanzu ba, sai kin zama 'yar hannu, kokonki ya ƙara ƙwari ko? Dodo ƙaramin bakinta ta tana mai ƙara lafiya a cikin shi game da faɗin, ni dai ba na so, mutuwa zan yi, yanzu ma saura kaɗan. Har wannan ɗakin nan fa naga an bubuɗe mun tun daga saman ɗakin nan. Ba shi ba, hatta Zulaiha sai da taɓa baki da dariya, wacce gaba ɗaya sun manta ma da zamanta. Da mamakin lamarin yayan nasu. Wata kusan 8, a ce sai yanzu ya kusance ta ya santa ya mace. Lallai yayan nasu ba ƙaramin lusari ba ne. Ya zauna da wannan zulluƙƙiyar mata, gida ɗaya, ɗaki ɗaya su kwana tare su tashi tare, amma da junan sai dai kallo. Ko da ya shiga da ita cikin bedroom ɗin, ruwa ya sake haɗa mata, ya sa ta a ciki ya ta kankame shi. Tana wani irin kuka don har yanzu tana jin zafi idan ruwan zai shiga ƙarƙashinta. Sai dai ya tabbatar da ruwan ya salamce, sannan ya ƙara canza mata wani ruwa. Sai da ruwan ya salamce, sannan ya sake yi mata wanka, da kuwa ɗan ji ƙarfin jikinta a yanzu. Towel ya ɗauko ya naɗo ta, ya saka mata doguwar riga mara nauyi wacce ba za ta takura mata ba. Sannan ya shafa mata mai da foda, sannan ya ɗauke ta cancak ya nufa falo da ita. Durusiyar ya ja ya tsaya, ganin Hajiya da kuma yararsu Zainabu, wacce suke kira da Abulle. A tsaye a falo, kunya ce ta kama shi ya matsa, ya dire ta dare saman kujera na faɗin, yanzu nake shirin sakkowa ƙasa mu gaisa. Ita ma ba ta da lafiya, so wanka ma ne mata yanzu, kuma na ba ta magani shi yasa. Ya bebin, da fatan dai tana lafiya ko? Wani takaici ne Abullen ta haɗiya. Ita kuwa Hajiya da kuwa ta watsa mashi game da faɗin, so ko losari, sha. Ka zo ka lalace a wurin wani ajana yarinya. Ɗanka na cikin kama da ya zo duniya ko baka da lokacin shi balle uwar shi. To wallahi ba zan yarda da wannan iskancin ba. Ba za a yi shi a gidan nan ina gani kirikiri ba. Har kana kallon wannan 'yar latsitsiyar yarinyar ta kama baruka ta daka, ta kuma ya kushe mata ciki.
sannan kuma saboda tsabar zalunci ka ɗauki kwananta sukutun da guda ka kai mata, ka kai ma wannan rabin mutum ɗin. Har faɗi mun take tana jin ka kana ihu, kana kiran daɗi, kana zinduma wa yarinyar nan albarka, wai kana kiran ubanka. To wallahi tallahi ka kuskura ƙara sai na ci ubanka. A matuƙar kunyace ce, haba Hajiya, wannan magana fa ba taki bace, tsakanina ne da matana. Dan Allah kada ki shiga hurumin mu. Mun fi kusa, tunda tare za ki tafi ki ban mu. Da kuwa ta sake watsa mishi a karo na biyu tana faɗin, zan bar ku. Ubanka ayyau kafa ta kafar mafuruka. Yarinyar nan bata ci maka ba, bata sha maka ba. Amma ka bi ka uzura mata, ka hana ta sakat, ka tauye mata haƙƙi. Yanzu kai in kai ne aka yi maka haka, za ka ji daɗi? Ka ji kawai matarka da wani ƙato tana ihu tana kiran a taimaka mata, daɗi zai kashe ta? Daɗin ubanka? Wannan jami'ar fatar hawan daɗi za ta yi? Sai dai santsin ƙuruciya kawai sakarai. Haushi ne ya cika Lamir, ya kalla Hajar ta ce na faɗin, to wai ma laɓa take mana kenan? Da sauri Hajar ta ce laɓan tai, tana zamanta ta taso ta hauro ta ji kuna ba wa sama hayaƙi. Ni har kunya ma na ji da take faɗa mu. Yanzu aka ga ta can sai kuka take tana wai sai ka rabu da yarinyar nan. Ita ka tsani ta ba ka son ganinta. Ta baki na faɗin, tunda kin zama yar akenta, ki je ki faɗa mata cewa ba zan sake ta ba. Sai na ji bindiga akan goshina. Da jibi za mu wuce, amma yanzu dole sai an yi suna. Ɗakin sai ya shiga, ya fiddo kuɗi ya bata yana faɗin, gashi nan ki kai mata sai dukkan abin da ya dace. Hauwa da ke zaune tana jin Hajiya ta ce, Hajiya zan zo in ga jariri. Harara Hajiyar ta watsa mata tana faɗin, tunda uwarki ta haifo mana ita ba, sai ki zo aiki gani, shegiya mai kira samudawa. Daga mata hannu yana faɗin, ya isa haka Hajiya, don Allah kada ki ɗora wa yarinyar nan damuwa. Jiya ta tana faɗin, ita ai ta iya ɗorawa wata. Ai komai ta yi, kai kake ɗaure mata gindi. Da an yi magana sai ka hau cewa yarinya ce. Ina wata yarinya? Tunda har ta iya ƙwacen kwana, tana ƙwace mijin wata. Shi dai bai ƙara cewa ƙala ba. Har Zaliha ta kada baki tana faɗin, don Allah Hajiya, ki ci wannan wallahi ba girman ki bane. Ita wacce ma kuke surutun a kanta, in kuka nutsu za ku ga ba abin da ma ke gabanta ba kenan. Abulla ce ta ɗaga mata hannu tana faɗin, ke kuma rasa kunya ɓeran tanka. Waye za baki da ke? Ni fa wallahi kawai na tsani yarinyar nan ne. Jafewa Hajiya ta tara faɗin, ni dama ba na santa, dama ba santa nake ba. Mai yarinyar nan wallahi banda Alhaji ya fi ƙarfi na. Alƙur'anin Allah da sai na tilasta mushi ya sake ta. Murmushin takaici ya kallawa da ita ma shi take kallo. Ta yi saurin kawar da ido sakamakon ƙwallo da ta cika mata idanu. Kamo ta ya rungume ta a cikin shi yana mai shafa bayanta game da faɗin, sai dai haƙurin. Kuma ke Zainab wallahi ki fita harkar matata. Kada ki ma ki jawo kanki raini. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Ya mayar da hankalin shi kacokan wajen wasa da gashin Hawwar. Ita kuma ta kwanta a cikin shi ta tana mai limshe ido. Ganin daga shi har ita babu wanda ya kula su, ya sa suka fice daga cikin ɗakin suka nufa faɗin su duka biyun suka sauke nauyi a cikin zuciya na faɗin, dan Allah ko me za su yi miki, kada ki kuskura ki kula su, kin ji ko? Duk sun haife ki, yanzu kina kula za a ce wai kin yi wa manya rashin kunya, musamman ma Hajiya. Yara kwanciyar da ta yi a jikin shi tana mafaɗin, to ni kuma ina ruwana da su? Ni fa na fahimci ma duk dankinka Anti Zaliha ce da kawai ke sona, saboda haka ni ma na san zaman da zan yi da su. Allah babu ruwana da kowa, daga ita sai Alhaji, su ne kawai, gidan na kuma ba zan dinga zuwa ba. Shafa ƙirjinta ta yana mai faɗin, amma ai ni da ruwanki da ni ko? Zabura ta tashi zaune da sauri tana mai ciza labanta game da faɗin, ai kai kam sai dai mu tsaya hisabi gaban ubangiji saboda bunkuntar da kai mun. Daga ce maka ina son bebi, kawai sai ka saka min wannan bindiga ta har makoshi fa na ji. Allah ban san da na mutu na dawo ba. Samson Zaliya ta tashi ta juya ta fice daga falon ta nufi kicin. Da nufi kicin ɗin kuwa ta fara haɗa masa abincin rana, tunda ta san yadda take rakin nan
yana iya biye mata kuma ba abin arziki za su inana ba. Ga kuma baƙi ana ta yi. Ta sani sarai duk wanda ya zo barka ya ji an ce suna nan to shi ma zai biyo ɓangaren amarya. To ga kuma amarya ta gamu da aikin maza. Dan ko tafiya ma ba ta yi sai dai duk inda za ta je ya ɗaga ta ya kai tare wajen. To, a sauraro. Ni dai gaskiya ko a labari ban taɓa jin sakaryar uwa irin Hajiya ba. To, wato Hajiyar Lamir fa nake nufi. To, kuwa za ta karke sai a tara a shiri na gaba. Don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna matar harji. Wannan ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shanar tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zo kawo wannan shanar tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta wani alama ƙarshen ɗora. Domin ya ringa sadda ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba kamar sashen kamar to tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.